za mu yi bayani akan matsayin namiji a baya wanda ake kira da dog style. Wasu mata da dama suna cewa wannan matsayin yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka fi ba su daɗi da kuma hanyoyin da suka fi samun gamsuwa da kuma tsananin sha'awa. Maza ma da dama suna ganin wannan matsayin yana ɗaukar hankali sosai. Mata sun bayyana dalilinsu daga zurfin shiga sosai har zuwa jin daɗi, yanda ake ɗaukar su da ƙarfi. A wasu lokutan kuma mata suna jin daɗin gudun da namiji zai iya samu idan ya riƙe mata ƙugu, yana turawa, yana ƙirƙirar sauri, motsi, amma kuma namiji na iya sarrafa gudu idan matar tana son sauya salo. Wani lokacin a hankali, wani lokacin da sauri. Da zarar kana yi wa mace a hankali, tana jin wani daɗi ne wanda yake ratsa ta tun daga ƙwaƙwalwarta har zuwa tafin ƙafarta, wanda ita kaɗai ta san wannan daɗin. Wata za ka ji tana nishi, wata za ka ji tana wash, ka ci da sauri, ka ci, ka shiga, ka shiga. Za ka ji ta ne maka wannan sautin, ko ka ji tana kai a hankali, ka zira min, ina jin daɗi, tana kai min inda nake so. Haka za ka ji ta ne maka, wata har da kuka. Ka shiga da gudu, ka fita da sauri, ko ka yi a hankali, ina jin daɗi sosai. Haka za ki ji mata suna maka wannan ihun kuma suna yi maka wannan sambatun saboda tsabagen daɗi da suke ji yana kai musu. Mata da suka fi haihuwa suna jin daɗin wannan. Mata da suka fi haihuwa sun fi jin daɗi da motsi a wannan matsayin domin farjinsu ya fi sassauci kuma mazakuta na iya kaiwa gurin cikin sauƙi. Za a iya yin wannan matsayin ta hanyoyi daban-daban. Mace ta kwanta rubda ciki, mace ta kwanta, mace ta durƙusa hannu da gwiwa a ƙasa, mace ta tsaya ta lallaɓo ta lanƙwashe gindi, ko kuma ta kwanta ta gefe ko ta bayanta, ko tana kallon miji. A kowane hali namiji yana shiga daga baya. Maza da mata da dama suna faɗin wannan matsayin shine mafi zafi sabida haɗuwar jikin mace, gindinta da ɗuwawu da kuma cinyoyi. A matsayin namiji zai iya yi mata sumba, kiss a bayanta da kuma matashin kai. Yana da amfani sosai idan aka saka matashin kan a ƙarƙashin ƙirji. Matsayin yana ba wa namiji damar shiga jikinta, ita kuma ta ji ɗumin jikinsa, ta saki jikinta a ciki. Haka kuma mace tana iya miƙe ƙafafunta domin ta ƙara wa matsayin daɗi da kuma armashi. Wannan shine matsayin. Da fatan kowace mace da namiji za ku gwada kuma za ku amfana.